manzon mu. Ba mu ganin girman rawaninsa wallahi jin tsofansa. Baya kaunar manzon Allah mai masa canjin suna. Wallahi daransa da wuya bai mana layar zana. Inde akan manzon Allah ne idan muna kan kowa. Dole na yaki maki manzon mu da kwazon zama gawa. Abinda aka yi Sokoto wallahi ya taɓa raina. An kama wasu matasan mu saboda manzon Allah. Da sun fito kare martabarsa abin ya sa nai kwalla. Wasu ciki an musu illa, wasu su tsara tsaransu, wasu su an kama su an tsare wai ana tuhumar su. Ina lauyoyin musulman duniya haƙƙi akan ku ku gane. Tilas ku je kotu don ku kare haƙƙin su kar ku yi zaune. In kuka shiru tilas ku sani ilimin ku bai amfani. Ina matasan Sokoto jinjina na yau gare ku masoya. Zai wanda kun burge ni sosai ko da kar ku yi sanya. Inde akan manzon Allah ne kuna da goyon baya. Tilas na je Sokoto domin na gaida masoya. Zai wanda ce dai mai waƙar nan ba mu kyale kowa.